Ga wasu fina-finan Indian Hausa na musamman daga kamfanin Sultan, Rikicin Zamani, sai kuma Tafiyar Ajali, na gaba kuma Manomi, sai kuma Satluj, sannan da akwai Atisayen Tsaron Gida, sai kuma Bayar da Ƙura, na gaba kuma Jijjiga, Cikar Fansa, sai kuma Da'ira. Mu je zuwa Sultan. Kada dai in cika ku da surutu, domin samun waɗannan ƙasatattun fina-finan Indian Hausan kai tsaye ka suburbuɗe suka sambaɗe suka saukar da su akan wayarka ba tare da ka sha wahala ba. To kamar dai yadda aka saba, hanya ɗaya ce talle sauƙaƙƙiyar hanya ta shiga group namu na BIP, group wanda ake biyan kuɗi a shiga domin samun fina-finan Indian Hausa na kowanne kamfani. Duk wani kamfani da ka san yana fasara fina-finan Indian Hausansa, to muddin ka zo ka biya 'yan kuɗinka aka saka ka a cikin wannan group ɗin, to duk wasu fina-finan Indian Hausa har ma waɗanda suka fita a baya baka same su ba, to da zaran an saka lamban ka za ka gan su barkatai a cikin group ɗin. Sai dai kawai kai ta zaɓar duk wanda kake so kana saukarwa a wayarka, sa'annan kuma za ka iya saukar da duk wanda kake so ka tura ma, kuma duk wanda kake so ka tura ma. Ina yan downloading, ina masu kallon ɗaya wannan damar tamu ce baki ɗaya. Duk wasu fina-finan Indian Hausa da kasan ana fassarawa a yanzu haka, kamar yadda na faɗa, daga kowanne kamfani kamar su Alligator, Sultan, Yusuf Zamani, Mega, D-Love, Fikira, Al-Hussein da ma dai sauran kamfanonuwan da kasan suna fassara fina-finan Indian Hausa. To muddin ka zo ka biya 'yan kuɗaɗenka aka san maka a cikin wannan tsarin, to fina-finan Indian Hausa sai dai ma in ka sauke ka tura ma wani. Kamar da yadda take faruwa a yanzu, zaka ga fim ɗin Indian Hausa an yi tallansa sosai yayi kyau, amma zaka zo kan YouTube ko kan Vidimate kai satin amma baka samun sa, sai dai kai ta ganin tallace da baka gane ma'anansa. To nesa ta zo kusa, kwantar da hankalinka, babu wayo babu yaudara, kawai ka ɗauki number nan da kake gani akan wannan bidiyo ka suburbuɗa mana magana, kawai ka ce ɗan ƙoƙiya ina buƙatar shiga tsarin ku.